Prince Idris TV kenan, ta inda za mu daga kawo muku abubuwan nishadi. Ku bi mu, ku sha mamaki, musamman ɓangaren rawa da waƙa. Prince Idris. Danna subscribe, kuma ka danna ƙararrawa. Lokacin da kuke farauta ba, ka ci uban maza fa, ka ci uban su fa. Biya uban nan. Ai ina ga ka kalle ni mana ba ga nan ina din nama ya sassauke ba. Ga nan jikin ka wani kwanji a gun nan akwai lokacin da aka kama wata gada aka fara kokawa ana wawan naman nan can da ji wani ya kawo sara ne cas an cire mun naman nan yara ne da girgiza hannuna ya gani ne ya koma ya hadu to amma na rasa tsoka gurin haka ma nan wani ya kawo sara cas ya sauke min nan ya girgiza ya kai akwai wani lokaci da aka harbo kibiya kuna jin ka me da wa labarin kamar ya buzu kuta koi na mu ina sani ka tsaya ma ku ji wannan kibiyar da aka harbo ta naman daji aka hararo da ta zo ta same ni a daidai setin zuciyar nan ta cika ta bulo ta nan da dai haka ina zare ta da na girgiza kirji na sai gani ne gun yayi flat amma kai gwarzon namiji ne kai ai na ga muku ni ne kanka ma nake kawai tsabar jarunta kama ni na ga gaba ɗaya kanka ma kamar ya wani mole haka ko tsabar sara ne wannan akwai wani lokaci na je ina leƙa wani rami wata kada wani gurin rinkin ruwa ina leƙa ta kawo min sara da ta riƙi kannawa Allah ya sa da na girgiza sai nan haƙwaran ta saka katsinan suka yi za ga nan ina ya sa me za kake sa wannan hula ba da ba ka so a gani ba ga na nade ta nan ba ai na shi ba wuya ka ga hulan nan ai na shi wannan hular ta min yawa ba wuya ka ga hulan nan ba ni ma ai ina da makiya ai ba lalle ka iya jin tsoron ba ni ba na tsoron uban kuwa kai ba lalle zuciya ka tabo ne wankin ido ne in kuma kana so to ka biyo da ruwa ki wanki a idan haka amma sai ka koma makafata bana nawa uku bana uku za ka iya ai ba ka gane ba medo Chau me da, chau me da. Allah buɗa. Ne kai to dan uwa mu wallahi bai raba mu da kai sai Allah. Chau me da, chau me da. Me yake cewa? Ai magana ake yi. Shi yake wa uwa na ko me raba mu da kai sai magana. Kuma bai kamata ka tashi ka ba mu guri ba. Domin neman sabon fina-finai na a rubuta Prince Idris TV a Google ko kuma a YouTube sannan a tura. Domin kuma neman ƙarin bayanai za a iya tuntuɓa mu ta wannan namba 09023291155.